Shin ɗan uwa ka san illar da sigari take haifarwa? Bakin hayakin shine yake shiga kirjin mutum yake daskarewa, yake lalata kayan cikin hanjin mutum, shine yake wanzar da cutan kansa. ‘Yan uwa shan sigari cuta ce, yakan sa mutum ya mutu tun kafin lokacin shi ya yi. My brother and sisters, smoking tobacco is not yours. Ministry of Health say that smoke are liable to die young. Wannan sako ne daga hukumar kare lafiyar ɗan Adam. Rikicin su gaskiya Alhaji wannan karan mun samu riba fiye da kudin da muka zuba ya ninninka. Alhamdulillah. Wato Salim, shi yasa a koda yaushe nake ƙara yadda da kai da aminta da kai sakamakon rike mana wannan dukiya da kai da amana, ba kamar yadda Abdul ya rike ta ba uwar kuɗi ba riba. Gaskiya godiya muke yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tir da karen da ya kasa zama a gidansu ya zo gidan wasu roran kashi. Haidar! Ba mu gane kyau ba? Salim, ka yi haƙuri don Allah da abin da ya faru. Ba komai Alhaji. Yanzu ka tashi ka je za mu yi waya. To shi ke Alhaji. Tashi ka je za mu yi waya. Ba komai, a huta lafiya. Aha. Salima, a koda yaushe in na kalle ki sai in ga ƙara kyawu kike. In na kalla fuskan ki sai in ga ƙara haske kike. Amma na zurfafa cikin tunani in gano me dalilin hakan. Amma na kasa gane hakan. Amma alƙalma da hasashe sun nuna cewa tsabagen so da ƙaunar da nake maki ne. Shi ya makantar da ni, yasa ba na ganin kowa a cikin idaniya na sai ke. Kamar yadda kake ji, ni ma haka nake ji. Wata sa'in ma sai in ga kamar ko ni na zurfafa ne akan san da nake maka fiye da kai ne. Salima kenan ina ba zai yiwu ba a cikin fiye san da nake miki. Ban ƙi ba ka kasance a tare da ni da kai a koyaushe dare da rana. Hajiya Salima kenan. Ai a kwana a tashi babu wuya. Ai kaman gobe ne. Salima. A gaishe min da umma. To, na gode. Allah ya tsare min kai, Allah ya saukar min da kai lafiya. Bye bye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi. Wa alaikum salam. Ya aiki? Lafiya lau. Bari da koma abin zama. Bashi ba sai ka dauko ba, ga wannan ya isa. To tunda ba za ka zauna ba bari ni zauna a kai. To bari gyara zauna. Yawwa. Malam Tuluwa, na zo na same ka sai karatu kake. Nan da kake gani ina taba karatu. Nan izu 80 na haddace a wannan kwakwalwar tawa da kake gani. Ha?
Izu 80. Iye, idan aka haɗa da hadisai da tauhidai, kaga aka haɗa zai zama kai dusa mana yi. Auho, to ai ni haka sa jikina ya sanyi an jefa kaza da gishiri. Nan da kake gani na, a 1987, 1785 kenan lokacin da ni da Usama bin Laden aka haɗa mu gasan Alkur'ani. Nan da kake gani na da ni da Usama bin Laden aka haɗa ni gasan karatun Alkur'ani. Da aka zo lokacin da yake da haɗin kai kaga da Hitler da wannan mutumin Sabir Koli da Hassan Koli lokacin duk ka san ba musulmai bane amma da yake lokacin kan musulmai a haɗe yake gaba ɗaya Zahiri. aka zo aka tsaya aka zo karatun Qur'ani na bulale shi Ka bulale su. na bulale Usama bin Laden mana aka dawo karatun hadda nan ma na ƙara bulale shi aka zo tangimi karatun tangimi kenan nan ma na samu na shimfiɗe shi ni kadai din nan da kake gani daga nan Sudais tun da ya ga haka ya ga alamar zan ci su da yaƙi Sudais kenan da kake gani ya ce la ta dasa su ala tulwa bin Rais bin lugga Rais kabiran Kai ina ka samu wannan irin larabci haka? ai ya cika tsananta bincike ne ni a kaina saboda na fi su ai karatu mun shashi a wannan zamani. Tuluwa ba ka rabuwa da abin ban dariya wallahi. Ai nan da kake gani kwakwalwar nan na mun sha karatu sosai. Dole ko zan dinga zuwa. Sannan ku dai. Can ma. Yanzu dan Allah ka duba dai. Ubangiji Allah ya shirya mana. Amin. Yanzu ka duba yaran nan. DJ fa za a yi wai a cikin gidan nan. Saboda Allah da Annabi. Yaran sai dai Allah ya shirya. Allah ya sauki. Amin. Baran karasa ciki. To sai dai an jima. To. Amin. Internationally, yeah. Spending radically, yeah. Money necessary, yeah. Supernaturally, yeah. Oh no, everybody. I didn't give any, everybody. Oh, everybody. I didn't give any, everybody. Your body, man, everybody. Karibu kutazama, kutazama, karibu kutazama, kutazama, karibu kutazama. Kai? Yawa. Kana ji? Da Allah ka kula saboda na ga ɗan fashi suna ta zagaye a nan dan haka. Lallai kam dan suka kama wallahi sai ka tuna min da lokacin da nake gadi a gidan dan kwaci. Barayi guda 30 suka shigo. Nan da kake gani na dan tsitara waɗannan da kake gani. Muke aratabu suka kama ni na buge su suka buga muke wuya Allah ya ba su sa'a kai na suka kai ni kasa. Guda 30 guda 10 suka tafi wannan kafa 10 suka tafi kafa nan guda biyar wani ya dan tsaya daga nan wani tsaya aka samu ɗaya ɗauko katon guduba ina irin guduba da ake na dutsen kwaru ya ɗauka ya samu ciki na kaga da ɗin da kake gidago ne yan fenti ya samu daidai ciki na nan mahangul ban keji na ya dinka na samun wannan guduban na fashin nan da kake ai nan da kake
kan kenan Allah zai yi wallahi ko ce kan wanda ke Allah ko ce kan wanda ke wallahi ka da mun kan shi ba labarin ai ba yana ta tsaya ba dan ma ban baka labarin Ali Kwadan Kwata ba lokacin da na kai mai yara ba da haka ba za mu samu shiga Na zai za ka zo ba ne. Ni na isa in zuwa in ga abin kaunata. Ya haka? Na ga kana kallo. Ya? Dole ne in kalle ki. Wato Salima, tafiya ne ta kama ni. Yanzu na zan tafi Lagos can Apapa. Kuma tafiyar na zai dauke ni tsawon sati biyu. Sati biyu. Tabbas. Salima. Haba Salima. Me na kuka kuma? Ya ba za ka ga waye na ba. A tafiya fa za ka yi. Tsawon sati biyu ba ma kwana biyu ba. Tafiya ne fa ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba sati biyu ba. Me ya faru? Me ya faru? Wani abu nake so in gani. Akwai abin da yake nema ya faru da ni. Abin da nake gani a mafarki na shi nake gani exactly haka. Maganar da muke shi nake yi a mafarki na. Amma sai dai ba ke bace. Ba ni bace? Tabbas. Wace ce? Shi ne ban sani ba. Amma akwai abin da ke nema ya faru. Mafarki fa ba gaskiya bane ba. Kai dai kawai mu ci gaba da addu'a. Allah ya shige mu. Haka ne. Ba komai. Zan ci gaba da addu'a. Shikenan Salima. Zan tafi. Sai na dawo. Ki kula man da kanki. Gaskiya 'yan mata tun da na ganki na jikin yi ma'ana ina son ki. Kai haƙuri an yi min miji. Ni ma mijin aure ne. Idan kika bani dama a sati ɗaya ma in kin yarda za a iya ɗaura mana aure. Na ce an yi min miji kuma shine wanda zuciya na take so. Na ce ka yi haƙuri an yi min miji kuma shine wanda zuciya ta ke so. Ke! Ke! Wai ke mai matsalar ki ne? Ki wace irin jari za ci da kikiya? Kin gama? Karamar yar tasha kawai. Ni ke ce mai ita sha? Wallahi sai gidan nan ya mun. Kai! Dakata! Shiru! Daga yau kowa ta tattara kayan ta tafi gidan nan. Kowane irin mutane ne gaba ɗaya kun cika wa mutane. Kai ni ban san ku da Allah. Ba a san ku. Da Allah ku tattara ku fita ku bin gidana. Akan wannan abu yanzu haba haida. Get out! Get out! I said get out! Alhaji ta hajiya, ka ga mijin hajiya, inda alhaji take mijin hajiya, kai, magan ne ka na san akwai wani ko abincin suka yi ne, kaga dan samu na dan sassafa na shige kicin din na sai dan samu nemo. Kai haƙuri an yi min miji.
Haidar. Me ke faruwa ne? Hawa Haidar ya kai ka zo wajen nan ga tsaya kuma ka san sai muke ta tira kuma kai ne babba a wurin. Ni na ga alamar kwana biyu ne tunda ka haɗu da wannan kucakan yarinyar gaba ɗaya duk ka canza wai me ke faruwa ne wai? Kamare ni? An mare ka. Ko kana da abin da za ka yi? To bari ka jin gaya maka. Daga yau sai yau ina gargaɗin ka sake magana a kanta. Da fatan ka fahimci domin bari ka jin gaya maka. Wallahi duk tafi min duka. Ni na zo gidanku. Hawa Haidar ya kai kamar shi abokinka ne fa. Da Allah da ka ta. Shut up! Get out from here! Ni? I said get out. Ah, Haidar. Zo mana. Wai Haidar me ke damun ka ne kwana biyu? Gabaki ɗaya na kabu gaba ɗaya ka canza. Ba komai. Ba ba komai ba. Look, dagata. Ni fa yayanka ne. Bai kamata kuma ka ɓoye min komai ba. Ga alamar damuwa nan a fuskarka. Kuma bayan duk da haka na san cewa gashi abokanka da kuke tare da su kwata-kwata yanzu ba kwa tare, amma kana ce min wai ba komai. Gaya wallahi ba komai. Ba komai. Ba komai. Ba komai. Lafiya ba na ka shigo gida haka? Baba dan Allah ka taimake ni. Taimakon me zan yi maka? Baba yarinyar ka na gani Salima ina son ta. Kuma in ba ta wallahi ba zan iya rayuwa ba. Ta san kana son ta? Na mata magana amma ta ga mu an mata miji. Kai a garin mahaukata muke, ta gaya maka an yi maka mijin ka zo na. Tashi ka bar gidan nan. Taimake ni baba, ka taimake ni. Tashi ka bar gidan. Ka taimake. Tashi ka bar gidan nan. Ka tashi da ce maka. Ka taimake ni. Dan Allah ka taimake ni. Rikicin so, rikicin so. Gashi nan Allah ya tafiyar na dawo da ke ta wani koke-koke. Salima? Salima? Na'am. Wai me kike tunani ne haka? Ina tuna wani abu. Me kenan? Ina tuna yadda za mu kasance a gidan aljanna. Shi ne kike tunani? To Allah ya sa haka. Amin. Ina ma a ce mutuwa ya zo ya ɗauke mu a haka. Da na fi kowa farin ciki. Ya haka? Na fi ka ɓata rai. Hawa Salima, ya muna cikin farin ciki kana kawo maganar mutuwa kusa haka. To shi kenan. Ka yi haƙuri. Ko ke fa? Kin ga yadda muke cikin wannan lokaci ai bai kamata a ce cewar mutuwa ta zo ta ɗauke mu yanzu ba. Ka sa abin ai rabo ne? To amma ai duk da rabo ne ya kamata a ce cewar mu fara aure a nan kafin mu ya can. Aljanna fa aka ce maka. Ba san me aljanna. To a nan da ma nan taba daɗin shi a nan mana sai a taba a can. To ina so zan koma gida dan je in watsa ruwa sannan kuma umma na san gani na bayan haka kuma zan je in ga Alhaji saboda na je yana ya kira ni yana son gani na. To shikenan. Allah ya tsare mu da Allah ya safar min da kai lafiya. Amin. Amin masoyiyarka. Rikicin so. Wai Alhaji yaushe Haidar ya fara rashin lafiya da har ya kai ga bai iya magana. Kuma baka kai shi asibiti ba Alhaji Sani. Har ya kai wannan matakin magana ma ya gagare shi. Wato ba haka bane. Likita ne ya ce zaman shi wai a nan gida ya fi, saboda tunanin cewa abin da ya musabbabin wannan ciwon nashi idan ta iya yiwa ya gan shi, idan ya gani maybe ya
samu sauki ko jikin na shi yasa ya ce, amma kuma duk da haka ya ce in na ga jikin ba ya abin nan in kira shi a waya. To shi kenan. Amma wannan shine dalili. Allah shi sauki. Amma farin ciki na raina ke ce na sa a raina, ko dare da rana ke ce burina. Farin ciki na raina ke ce na sa a raina, ko dare da rana ke ce burina. Farin ciki na raina ne kai na sa a raina, ko dare da rana kai ne burina. Ina raina zo mu je mu zauna, kalmata so za na furta zo don magana. Farin ciki na raina ke ce sinadarina. Zuciya ta kullum tana ta yin bugawa, sabon da na yau na ka dole ne ta gawa, ƙaunar ka babu ruwa. Mu bar batun 'yan adawa ka ji kai kulawa. Zuciya ta yi sanyi samin kike gane, kauna na baki da ruwan zuwa ki share. Shi ilimi zanen dutse ne, na samu a yau kaunar ki zan rike. Babu wani sai kai ka je, ƙaunar ka na yi wa rangaje, tsohonar ka bani agaji, ƙaunar ka ta rasa zuciya hanji ka sosuwa. Shigar ki ta yi daban kowa cikin su mata, mai kyawun tafiya da gwas siyar ruwata, mai daɗin murya ban misalta, kin cire tuta tauraruwa. Yan har dai ni na tuno ka, hankali na yakan kwanta domin ka, sai ka biya sadaki, a kai ni gidanka can ɗaki ɗan uwa. Duniya da wuyan kuɗi in ke sata baka tsira ba, in kai ka shirki ba baka tsira ba. Duniya da wuyan kai. Zilli, wata zo kyakkyan budurwa haka. Tana warge waya haka. Ga na iso. Aka tsana ka. Zai mun yabiya. Assalamu alaikum ya mata. Wa alaikum salam. Yawa. Wato yan mata idan kina da labarin mashahurin gawurtaccen ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Sani mai magi, kawo Kaduna, to ni ne. Yan mata, ni ne da kike gani a haka, ni ne wanda na ba Dangote, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Aliko Dangote da kika sani, da Alhaji Aliko Dangote da Atiku, ni ne na yan mata na ba su bashin kuɗi. Ka ba su bashi? Kwarai da gaske, yan mata ni da kike gani, ina da gidaje 3000 a kasashen duniyar nan gaba daya, gidaje 1000. Ina da in gida a abin nan yake suna
Victoria Island da ke Lagos, ina da gida 300 a wurin. Ina da gidaje guda 1000 a America. Ina da gidaje guda ina da gidaje guda 1000 a Makka. Kin ga in kika so ni ya mata babu komai, za ki wata ki so ni ki ji daɗin rayuwanki. Allah wallahi tallahi didin da kike gani wallahi cikakke ne kuɗi Allah ya hore mu nan da kike gani a fadin garin nan gaba ɗaya ranka ta kaf. An san da kike ma mugun taimako mutane yake, kowa san shi yake wallahi. Ai mutanen kike ne wanda mutanen ai ba go taimako kawai suke ba ga gani wato Allah duk na ji ba abin da ban ji ba. Mutumin banza mutum dalla ka tafi Alhaji na kiran ka dalla tun da aka bala ma kira kana sai zuba kake dalla wuce mutumin banza to gaban da mashin da zan kuma da sha ina ba wuce kawai ana magana kawai kai ka ce wajen ka aka zo da Allah. Wato Salim, ya maganar kayan nan ne? Alhaji, wallahi wannan karan an samu riba. In ma ce maka an samu riba ya ninka har sau 5. Ninki 5? Warai. Alhamdulillah. Ni na rasa ma ta yadda zan gode ma. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah ne wannan bayan mu bane. Gaskiya Salim, samun irin ku masu riƙon amana gaskiya a wannan lokacin namu da wahala. Gaskiya ina matuƙar farin ciki kuma ina alfahari da kai. Alhamdulillah. Sa'annan kayan sun zo, da kayan suka zo Steven ya kira ni kafin karisa cewar kaya sun isa. Sa'annan kuma yake ce min cewar an ƙara kuɗin kaya. To sai na rage 5% a cikin wannan. Muka rarraba kaya a haka muka samu muka sai da kaya da wuri muka siyasa dalilin da yasa aka samu wannan riba sosai ke. Gaskiya ne. To gaskiya na yi farin ciki. Na gode kuma ni dai a yanzu ba abin da zan iya saka ma da shi. Abin da kai mana sai dai Allah ya ma. Godiya muke. Na gode. Yawa tulu alaman na san cewar ka haddace izib 60. A'a gyara kalamanka ba izib 60 na haddace ba. Tamani na haddace wata kan da aka ce. Izib nawa ka haddace? Abin da nake so da kai. Zaman wata yarinya ne a kusa da gidanmu. Ina ji. Aljanna tana nan tana ta faman buge-buge tun jiya da daddare. Aljanun ta ya tashi. Kuma ana ta tunanin waye zai cire wannan to kuma kaga ga kamala kai ya mata zuwan sa. Haka ne. Dan haka yanzu za ka goma je muka ce yarinya. Aljanu lafiya na ga sai. A'a to mu je. Ba matsala. Ka zo mu je mana ta. Bala Usman wallahi zan kai ba gaskiya abin da ya fa. Allah. To yanzu ina jin ka. Wallahi jahili ne cikakke. Jahili ne haka. Wallahi zan gama gaskiya. Allah zan gama gaskiya. Abin da ya faru shine da na ga an saka sun karatu cikin talabishin da cikin TV ana ta yada mutane suna samun kuɗi. To shine ni ma na ce to bari in je a izu 10 sai in hada sura biyu. In aka zo izu 20 shi man hada sura biyu. Aka zo 30 shi man hada sura biyu. Haka har na hada 60 bayan na hada shi ne ni ma na zo mutane cikin gare suka fara ga mun ganin malam wallahi ni jahili ne. Kana so ka ce min hizib 11 ke da ka hada. Wallahi izu 12 ne kwal ke dan na hada wallahi. To ya bayanin gasan da masabakan da kuka yi da Usama bin Laden? Wallahi
wallahi ba da Usama wallahi da mudi ne mu din ma da muka gasar da shi wallahi cike ne ya gasa a gasar to nan ban yaban da kuma wannan ya baka su da su ya baka su dai wallahi gaba mai nika ne Allah gaba mai nika wanda ya kuma sana bidiyon na wallahi shi ya bani number wallahi ba mudi ya bani number yabo ba Allah ya san wallahi ai na riga na gaskiya zan ga ba zan boye ba komai ba kai mutumi na ne wallahi amma ka je ka tunku dan wurin mai aljanu alquran ba zan je ba alquran ko da na soki wallahi ba zan je ba wurin mai aljanu Allah shi kiyaye magan kun da kofar yawa ba zan zo ka Malam Salim. Na'am baba. Na tsaya na duba. Kai ne mutumin da ya dace da ka auri Salima. Shi yasa na ce to a kira ka yi magana da kai saboda ka kira mu magabatanka don mu yi magana da su. Insha Allah baba nan da gobe Allah ya so ya daren turo magabatan. To Allah ya kai mu. Ina nan ina sa ido. To baba insha Allah zai yi ka. To ina nan ina jiran ka. Ku tashi ku tafi. To baba. Wato kwanaki Salim ya same ni akan maganin cewa an ce turo magabatansa. Haka ne kwarai kuwa. Sai na ce to a lokacin ayyuka sun yawa. Haka ne. Amma na samu lokaci zan ƙarasu. To shine na tun bari in zo in ji yanayin yadda abin yake. Wannan gaskiya ne. Tunda shi Salim ɗin kaga mutum ne wanda yake tare da ni. Dan kusancin da ya taso ba tare da mahaifinsa yake ba yana tare da ni ɗanin mahaifinsa tare muke zaune da shi a wuri na tare inda yake zuwa karatu na yake dawowa nan ɗakinsa yake kusan komai da komai nasa na fahimta yana da hankali to don haka shi kansa mahaifin nasa ba bukatan sai na je na same shi ne kamata in fara zuwa in na ji sai na je na sanar da shi na san dai kusan komai ni zan yi insha Allah. Gaskiya ne dan na sa shi ya zo ya na yi mishi magana cewa lallai ya turo min da magabatan shi saboda na yaba da hankalin shi da kuma ɗabi'un shi to irinsu ne ya cancanta a ce an ba aure saboda ya kamata idan har aka zauna aka yi magana inda abu zai kasance kaga ba wani matsala a tsakani da zai shigo. Tabbas Salim kam alhamdulillahi da hankalin shi ma din na yaba da shi sa da ya sanar da ni na ce insha Allah na samu lokaci zan zo don in same ka in ji. Gaskiya to wannan abu batu ne na bayarwa abu ne wanda ya kamata mai godiya. Gaskiya in ka ga an ce yaro ya turo magabatansa tun daga nan an fara amincewa da shi. Ya kwarai kuwa. Mun yi godiya insha Allah ku ma zan yi kokari in sanar da mahaifin nasa. To masha Allah. Amma kuma ku kamar ya kuke so a yi abin a sa abin. To ni ina ganin a shawarce dai tunda ka kowa da irin shirin da ya kamata a ce yayi in zai yiwu a bashi kamar irin wata biyu haka. To masha Allah kaga shi mahaifin nasa shi ya nawa zan same shi da dai cewa na san na same shi kusan duk abin da na ce hakan za a yi amma dai shawara tana da daɗi zan same shi in sanar da shi ga yanda muka yi da ku to masha Allah amma insha Allah wata biyu nan mu ma din hakan yayi to alhamdulillah haka ake so lalle kan nagode Allah ya kiyaye hanya muke da godiya wannan ciwo sai a hankula. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. Barkan ku da zuwa. Yawa, sanne zuwa Alhaji. Yawa. Ya mai jikin? Na sauki ga nan. Allah ba shi lafiya. Na ji daɗin zuwanka. Wa kake da suna Mustapha ko? Haka ne Alhaji. Ka ce min kana hanya na kira ka a waya. Gashi sai yanzu ka ƙara so. Wato dama abin da yasa na ce ku zo. Ina so ku ga mun wani abubuwa game da abin da ya sami Haidar. Shin me musabbabin wannan ciwon nashi ta iya kun sani tunda ni ya ƙi gaya mu.
wato Alhaji akwai wani lokaci tare da Liba suka fita da Haidar. Ya ce min sun fito wasa suna jogin, sun je wasa sun dawo. Ya ce min suna cikin tafiya ya suka haɗu da wata yarinya tana sanye da hijabi a jikinta. Tun daga lokacin shi kuma Haidari yana sanya wannan yarinyar. Sanadiyan haka ne tun daga lokacin ya fara banza da mu abokansa gaba ɗaya. Ya canza ma kowa gaba ɗayan mu. Liba da ya mai magana akai ya rabu da ita ya mare shi suka samu matsala. Wannan shine abin da ya faru. Wato in na fahimce ku, kuna nufin ka ce min wannan musabbabin ciwon nashi sanadiyar soyayya ce? Kwarai da gaske Alhaji. Gaskiya haka ne. Ta sanadiyar haka ne muka bincike muka gano gidan su yarinya har muka san cewa Salim mai aiki a gidan nan suna soyayya da yarinyar. Salim na nan gidan Salim yaro na? Shi dai shi. Lalle ko in dai haka ne wannan matsalar ta zo ƙarshe zan samu Salim za mu yi magana da shi. Haidar, dama na san akwai abin da ke damun ka, boye mun kake. To in dai akan wannan yarinya ce kaka damu, ni zan samu Salim za mu tattauna da shi insha Allah. Na gode, godiya nake. Mu gaida gida. Ni ma yanzu nake so in fita zan je in kira dakta ne, likita ne ya zo ya duba shi. To amma tunda kuka zo min da wannan bayanin zan je in samu Salim. To na gode. Allah ba shi lafiya. Amma wato Salim, abin da ya sa na kira ka wata alfarma nake so in biye ma a wurinka, matuƙar za ka iya min ita. Alhaji kenan. Har akwai wani abu da za ka nema a gare ni wanda ni ko ba zan maka shi ba? Gaskiya ne. Wato abin da nake nema ya shafi rayuwanka ne, shi yasa. Rayuwata? Kwarai kuwa. Babu komai. An Allah ya so da duk abin da ka nema a gari zan yi kokarin ganin maka shi. Na gode da wannan alƙawari da ka ɗauka. Wato yarinyar da kake so ne kuma ka fi so nake so ka taimaka ka baiwa Haidar ita. Domin sakamakon sanadiyarta ne ya shiga halin da yake ciki. Shi ne ce bari zo same ka ka taimaka ka sadaukar da soyayyarka a gare shi. Salim, dan Allah ka taimaka, wannan yaron kanina ne, shi kaɗai ya rage mu, ka yi mun wannan alfarmar dan Allah ka fitar da kanina daga cikin wannan hali da yake ciki. Na yi maka alkawarin cewa zaran Haidar zai dawo cikin hayyacinsa ta sanadiyyar Salima, zan sadaukar da soyayya na ga Haidar. Alhamdulillah, na ji daɗi, godiya nake yi. Na gode Salim. Mun riga mun gama wannan, ko da yake mu je za na so na koma cikin gida ne. Shikenan. Salima, ina so roƙe ki wata alfarma guda ɗaya. Wani irin alfarma ne da za ka roƙa ni ka sai maka? Kar ka manta, kai ne ni ce kai. Za ki ci abin kai tsaye. Kai tsaye. Abin da bai taɓa farta mace. Ina so ki taimaki Alhaji Sani. Ki taimaki ƙaninsa Haidar. Kamar ya? Ban gane ba. Soyayyen da kike mu nake so ki sadaukar mu. Dakata!
rikicin so. Ashe da ma akwai mummunan rana irin wannan? Ashe da ma akwai munanan kalamai irin wannan? Ban taɓa zaton haka daga gare ka. Ka yaudari jaririyar zuciyar da bata taɓa soyayya ba. Ka raba zumuncin da ke tsakanin kai da gangar jiki. Salima, ki haƙuri. Ina so ki sani, bakina ne ke faɗa rabuwa, amma zuciyana a'a take faɗi. Ba zan iya rabuwa da ke ba Salima. Ke ce rayuwata. Kuma ina so mu mutu tare, mu rayu tare, mu mutu tare. Alhaji Sani, a gaskiya sai dai kai haƙuri, domin na yi shawara. Ba zan taɓa iya rabuwa da farin ciki na akan wani ba. Ba zan taɓa sa rayuwana a cikin kunci ba akan wani. Salim, don Allah ka taimaka, ko dukiyana ne zan iya raba ta biyu in baka rabi akan ka sadaukar da soyayyarta ga Haidar. Da ka Alhaji. A gaskiya ba zan iya ba. Domin Salima rayuwa ta ce. Ba zan iya ba ne kawai, ka yi haƙuri kawai. Salim, ko da yake ba laifinka ba ne. Dama Hausa sun ce, mutukar ka ciro tsadduwa daga cikin ruwa, to kai ne mutum na farko wanda za ta fara azabtarwa. Gaskiya ne, ka je kawai, je ka. Dakata, ta yaro kyau take ba ta ƙarko, je ka. Amma fa gaskiya ka mugun ban mamaki. Wai dan girman Allah ka duba dan wannan yaran ni inda ma ka bata mare shi ne wai ka zo kana duka ma wannan yaran. Me baka mishi ba? Ba haka bane. Yanzu ba dai ya nuna mun kalle shi ba. Kamar komai. Ni na san tun da farko abin da zaka ce ke. Dan na so dauki mataki tun aure ni tun a farko ni tun da naga take gyara da ni gaba ɗaya da mun can ni bai mun ba. To amma tun da haka ba shikenan. Dukkan wani abu da zan dauka yanzu ne zan dauke shi. Tabbas wannan shine ake cewa rikicin soyayya. Muje.
Alhaji sanda zuwa. Haidar, ina ga abin da za a yi ka haƙura da wannan yarinyar. Ba yadda ban yi da wannan ɗan iskan yaron ba. Wai kamar ni zai watsa min ƙasa ido. Na nemi alfarma ya ƙi mun. Wato ina nufin Salim. Don haka ina so Haidar ka cire yarinyar nan a cikin zuciyarka. Idan mata 100 kake so ko sama da haka, ni zan iya nemo masu kuma zan iya aura masu. Amma wannan yarinyar ka cire ta a cikin zuciyarka. Alhaji, Haidar ya ne musiba. Haidar! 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 Lalle lokaci yayi da zan nuna musu asalin kalata. Hello. Ina jin ka Alhaji. Morgan. Ina ji. Dakata. Wani aiki ne ya taso da gaggawa yanzu nan. Sai yanda ka faɗa Alhaji. Wata yarinya ce nake so a kashe min ita. Mace kuma Alhaji? Dakata, ba ruwanka da mace ko waye, kawai zan turo muku da hotonta. Ban san ta kai gobe a raye. To, an yi an gama Alhaji. Ina jiran ku, ina sauraron ku. Ba matsala. Ka je gidan gona na, zan baka hoton. Ki ga bayanin ki na ƙarshe. La ilaha illa lissafi ya yi. Allah ya ji kanta. Amin. Allah ya mata rahama. Amin summa amin. Allah ya sa mutuwa hukunci. Amin amin. Na san wanda ya kashe Salima. Waye kai? Sanin ni waye bai da muhimmanci. Abu mai muhimmanci shine sanin wanda ya raba ka da masoyiyarka. Dan Allah baka faɗin mu. Waye ya aikata wannan aikin? Wani ne ana kiran shi da Mustapha, amma an fi kiran shi da suna Kila. Wanda yake zama a kan da amma alƙallar shi ta fi yawa a kangon gidan mu. Subhanallah. Tabbas na gane shi. Zama bai gani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mazaje ina kuke? Ji wannan ɗan ƙaramin ƙwaro.
yayi daidai. Ta yaro kyau take ba ta karo, amma ban tunanin wannan ya mutu saboda abin da ke cikin zuciyar shi abu ne ba ɗan ƙarami. Akwai sauran shi ba, bari mu gani. Ku ba shi minti biyu ka sani. Ku kawo min da wa'in nan a nan. An gawa mai gida. Dabo dan yaro, dabo dan yaro. Wa ga maka ruwan ba tsaye. To tashi mana. Au kai tashin fa yi. Allah sa da ya tsaya akan kafafun shi. In karasa shi ne. Kai. Wannan karamin alhakin ma ba wani abu bane, ai a jikace ke. Ina tunanin bayan mu dauki lokaci muna bugun shi ba zai ƙara kala hira. Wa saka wannan danyen aikin? Alhaji Sani. Alhaji Sani? Alhaji Sani, na ɗauke ka a matsayin uba, sa'annan na ɗauke ka a matsayin ɗan uwa na jini, amma akan ƙaninka ya faɗa soyayya budurwata, saboda ya mutu shine ka tura 'yan daba suka je suka kashe maka maradina. Mutuwan ƙaninka ba komai bane illa abin da zai kawo ma ƙasa zaman lafiya, domin ƙaninka cikakken tantiri ne, amma akan ƙaninka kace ka kashe yarinyar da bata ji ba ta gani ba, to ka sani dole ne kai ma ka bi su. Salim, ka sani cewa ni ne da mai da ka yadda kake yanzu ka zama. Bai kamata ka ɗauki wannan hukuncin a kaina ba. Daga baya kenan.
Action! Insha Allah ku. So ina nan ina jiran ka. Ku tashi ku tafi yanzu abin da zaka ci. Insha Allah ku. So ina nan. Shi ke da mun gama. Pick up. Action! Wannan shine location ɗin rikicin so Alhaji Ben kai. Dawo sarki dawo akwai Alhaji mannan ku ga mu da Adiluba. La ya hawa. Mu je samu ka kammala aiki. Sarki get ready. Mu je. Shi ga ne? A shi ga ne kai sai matan su. Elachi. Stand up. Dakata! Ka canza mai ta wancan hannu. Ya sa. Ina so. Za ta daura daga nan.